ba ana faɗa da Malam Yahaya Masussuka bane, ya kamata mutane su san wannan. Ba ana faɗa da Malam Usman Dangungu bane, ba ana faɗa da Malam Mai Risala na Kano bane, ana faɗa da Alƙur'ani. Dole a kare Alƙur'ani. Yaushe mu 'yan ɗariƙa wasu har suka yadda da mu a matsayin musulmi, da yanzu kuma za mu zo mu haɗa kai da su a ce kuma wai mu yaƙi masu dawo Ƙur'ani. Da ka yaƙi Ƙur'ani ka nuna baka yadda da Ƙur'ani ba. Akwai shugaban malamai na wata ƙungiya, ba zan faɗi sunan shi ba amma na san da yawa sun gani. Lokacin da Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi ya rasu, a nan muna karatu ne magana a kan shi ko? Na roƙi Allah na ce ina fatan kurakuran da ya yi Allah ya yafe mushi. To sai ya zo shi wannan shugaban malaman wannan ƙungiyar ya ce ni Muhammad Awwal Sharif cewa ban yadda da wahayin hadisi ba, dan me zan yi ma Malam Idris addu'a kaman yana kore imani na. To abun kunya, malami na addini, dakta ne ma fa, kuma a jami'ar Madina, wai ya kira hadisi da wahayi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, hadisi ba wahayi bane. An fahimta ai, hadisi ba wahayi bane. Wahayi shine Allah ya ce nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibrilu ya saukan maka da shi ala qalbika litakuna minal munzarina, a zuciyarka muka sa alqur'ani dan ka zamanto cikin masu gargadi. Bilisanin arabiyyin mubin ko? Alqur'ani kenan shine wahayi. Duk wani aiki, duk wani abu da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi to yana alqur'ani. Idan wani bayani ya zo a wani guri wannan daban, amma ba wani hadisin da zaka ce wannan wahayi ne, babu shi. An gane Hausan? Allah madaukakin sarki yayi maganganu da yawa akan riko da alqur'ani. Innal hukumu illa lillahi, babu wani mai hukunci sai Allah. To tun a farko ma aka fara ƙaryata alqur'anin tun lokacin maganan hada alqur'ani. An ce maka wai lokacin manzo Allah ya rasa alqur'ani na watsi, bayan ya rasa na Abubakar